Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Wannan labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar, inda a yau ma za mu kawo muku labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan bindiga suka kama wasu 'yan ta'adda suka kashe su har lahira. Sojojin ƙasar Nijar sun yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda suka kama wa'yannan 'yan bindiga. Haka zalika sojojin 'yan Nijar sun ƙara da cewa da kuma sauran wa'yanda suke tsadar man fetur, wa'yanda suke alhaki da man fetur, su ma haka zalika gwamnatin ƙasar Nijar ta haɗa har da su. Idan a yanzu haka kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙarshen bidiyo, za ku ji irin batutuwan da aka bayyana. Ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya bayyana ra'ayoyinsu a kan wa'yannan sojoji da suka kashe 'yan ta'adda. To masu sauraro, sai ku yi sauraro lafiya. Labari mai daɗi. Sojojin masu albarka sun kashe ɗan ta'adda 43 a yankin Difa, Doso, Tilibiri. Allah saka da alheri, Allah tabbatar da alheri, Allah dinga ba su sa'a cikin wanga wata mai albarka, mai daraja, mai alfarma. Haka muke so. Allah sa duk wani enemy na Nijar, Allah sa su dinga kashe ɗiyan banza. Da fami ku dinga yin addu'a cikin watan Ramadan. Allah ba ka san mu Nijar sa'a kan enemy suna nan sun nemi na yawa. Da yadda sojojinmu masu albarka suka dinga samun sa'a da yankin Difa suna kashe, har sai tarki kuma sun koma ta yankin Doso suna kashe su, musamman ma ta yankin Bilibiri sun ga kuma ta wannan waje kuma. Allah saka da alheri. FDS Allah kare, Allah tsare ku. Ce ga wanga polisu na cikin garin Arlit wanda suka shiga suka fita suka ga matsalolin da ke kawo matsalar mai a cikin garin Arlit zai zama fari ta sanda kowa sarki. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna jinjina ga firifekin Arlit inda ya ba da umarni wanga polisu da jami'an tsaro na cikin garin Arlit su shiga su gani mene ne ke haddasa mai, wanda a shekarun nan biyu da muke tare da su mai ya yi tsananin tsada a cikin garin Arlit, wanda tsadan nan a duk ƙasar Nijar ba lallai a sami inda mai yawan nan tsadar ba. Masha Allah, lalle mai dala 100 yake ba tamma ɗaya a kowane gidan waya na ƙasar Nijar gaba ɗaya. Amma yau wata mashiya tana wadda cewar ina ji an jikkani an sai da mai 300. Ya aka yi mutane ne suke zuwa da abin hawa jankin moto a daidaita da motoci in aka kawo mai gidan mai sai su ringa sace wannan, kamar sai a ce ma sata, inda abin ya zama cikin riba, ba kasuwanci bane, riba ce. Sai su ringa sayan mai in sun saye shi su je cikin gidaje su shuye, in sun shuye a kai wani gidan man. Gobe haka an mai da abin sana'a. Matsalar mai kwana biyu muna shiga cikin larura in ya zama gari ba mai, sai in ya zama garin man ya kare gaba daya sai ya zama suna hiddo wannan man suna sai da mutane tsaye da tsada. To kai son ku an Arlit, ba mu san ku da yaudara ba, ba mu san ku da cin amana ba. Mun dai san Arlit, yau rabona da Arlit shekara guda 5. Da dai Arlit mutane ne masu kima da daraja da kuma addini da kuma musulunci. Amma tun da Sakkwatawa suka zo da Zamfarawa da 'yan Nijeriya suka yi yawa, sun gurɓata rayuwar mutanen wannan garin. Ba wannan aiki ba ta in ka gani ana inda ake aika wannan aika ka yi kokari ka je ka sanar da su, ba wada ba ne. Sannan kuma sun sha kunne da duk wanda yake wannan sana'a ya aje ta ba sana'a bace ba. Muna ƙara jaddadawa ma'aikatan shanar yan tuk da yan horo kulla, muna ƙara kiran ku ciyayi irin wannan baka sana'a, muguwar sana'a ce. Ka ji tsoron wada da gwamnati. Wannan wai idan aka kama ka ba da polis kake faɗa ba, da 'yan ƙasar kake faɗa, kana neman ka yi wani abu wanda suka cuta wa mutanen ƙasa. Da wa kake? Gwamnati ce kake ba ta waye, kana son ka san yadda za ka yi ka nema maka bakin jini. Da haka muna kira da duk wanda ya san yana irin wannan bakar kasuwa ya yi kokari ya tattara ta, akwai kasuwanni da yawa. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, ba mu goyon bayan rashin gaskiya, muna goyon bayan a tafiyar Nijar sabuwa, kowa ya tsaya da kawashi ya kasuwanci. Kuma wannan nasarai ba wai 'yan sanda ba ce kadai ko jandarma ko polis ko duwa,